da ne wani kudin ta dubu to je kike ke da waka mai 5,000 dan gyara fiki da takkiyar ta bidiyon nan naka kaɗan amura da shi gaskiya mu ba masu yawwa an ba haka ba shari'a zai bi zai aikinsa yawwa kawai ka samu a gaba ka yi ta yi mana bidiyo da saboda ne kuɗin ki 6,000 kin fita da 5,000 ba je zuwa ba ciya laifi ba faiz ba ta mai makami ina ramsi haji ya ramsi bismillah zo an biki ke bidausi ko ki shawo da nan ko ki je yanzu ki ka 1,000 ke sani me ta yi zo 1,000 na me ni ba zai biya zalunce ta ba zo na me zo na me ta yi a ta sauka ba ta bayani ba ni na ce ka je ki kara tafiya ke ki ki shasha ɗinki yarinya da 6,000 a sare mata hiro yau da ba za a cuce ku bai dai mun tafi tashi da a ina da kasa akwai lokaci yayi to dan bali ba bogili ka ya to ana zuwa hada kamar kai buzu mamin za ka yi mana shi kuma mamin ana so a rika ganin bakin mutum ya ra'ayi yawa buzu alhamdulillah an gaba